akan mulki akan mulki wannan rayuwa haka Najeriya da abubuwa sai a hankali mutum ba damar ya ce wani abu akan mulki akan mulki wala kamar ya gida ya iyali samun to zauna mana yana kwana biyu kuna fita aiki banganin ka yanayin rayuwa ne abubuwan sai a hankali kamar wani mai abubuwa to wallahi ka san gaba ɗaya kaina a wani yake saboda rudani ma ya mun yawa rayuwa ke ne tsadar abubuwa ne ke damuna yanzu wallahi tun safin na aboki na abinci ba ina jiran antuma ta ƙara abinci har yanzu nan a ce ba ƙara abinci ba wake da shi kenan ba za mu ta jira wani abinci ba in samu yaron aika ya suna abinci musu ko da ya kamata gaskiya to bari in kira yaro cikin gida sai ya fi nuna abinci wake ce ya bada ma Musa je gida wajen anti ka ce ta ba ku da Allah ka an so mana abinci don Allah ka yi sauri yanzu nan Musa, wai yaro na kaji na ake yanzu bai dawo fa. Musa! Shinkafa 50, wake 50, da Allah ya sauri, yunwa na damu na wallahi. Kaji na ake yaron na har yanzu bai dawo. ko sai ko na bai tsare shi akan hanya haka da musan da ya da Musa abincin nan ne ka so mu abincin nan. Ya. An kace masa daga kasa ne. Allah daga kasa ne? kasa wacce daga sama wacce daga kasa wai abin haka ne da wani Da shi kenan Musa kai da kai kare na gode. Wannan rayuwar ina ganin ga inda wuta ta kama kuma ka zo da tsoronka irin banka ya shigo wani canza ya ga yake ne sama matsalar halin da kasar nan take ciki ne babban abin da ka ji abin da kamar ya kasar nan ba ta cikin kai dai wannan abubuwan da suke faruwa ba ka ji ka ji wannan yau ka ji wannan gobe ko kuma mu da dai Allah ya taimake mu ya samu muna wani kitaccen waje wanda yake Allah ya kai irin waɗannan damammakin ba su zo mana ba shi yasa ke irin ganin cewa kamar ba abin da yake faruwa a ƙasar Najeriya hake fa ba wai ta ƙasa ba kuwa haka ne gaskiya duk da cewa muna cikin nan amma ai matsalar bangare wani bangare da wani bangare bai dace ka ɗauko ta kasa da cikin kar ka manta kowa abin da ya dame abin da nake son ka lura da shi shi fa kwanciyar hankali na abu ne wanda yake idan babu shi a ƙasa to komai tsara yake ce wani zancen soyayya ka manta ina nan ba su muna fama da matsalar boko haram wasu shekaru baya yan gudun hijira har cikin kawai ba za su ci shin can kana tunanin cewa ahalin su ma da wani family nasu wani yanzu haka kowa da ya kowa bai san ina yake uwa ba ta san da ɗan ta yake ba dan ma kuma bai san ina uwar shi take ba shin ka gaya min can fa su mutane ne masu arziki amma kuma sakamakon wannan matsalar da ta addabe su a inda suke kwanciyar hankali babu dole sai ya sadu wannan abubuwan suka rushe ta rayuwar su suke ba wata abubuwan da suka mallaka ba su tsane su har ma fata kai ba su san ganin su a gaskiya na ji daɗin wannan magana saboda so da za a ga wasu gurare da dama wancan hankali shi ya hana su zama cikin yanzu musamman irin zamfara haka ne da can mai da ake su da yawa gidajen su suna son zaman gidajen amma ina
me yake faruwa ne a nan ta fara tattauna kai da to da yake kasan dai musamman sha'ani na abokan haka inda aka zauna dole ba za a rasa abinci ko ba haka ba amma musamman muna tattaunawa ne kan matsalar abubuwan da suke kai kawo a cikin kasan nan tamu amma ni mun fahimci abubuwan a bisa yanayi shi abu kasan ɗauro ne wani lokaci da ake mishi yadda halin da ƙasa ke ciki yadda mun san yau sun musu abin da mun fahimta aka komi da ake a gwamnati amma mu dai gani nake kawai hankali ba kwance ke kaya wani abu da yake shi ne kusa gaba ai ko ne da kasa a gaba kuma ainihin biyo wasu hanyoyi da shawarwari ko kuma kowane gwamnati ne kasance wani yasa me yasa komai sai a ce gwamnati me yasa kuke da gwamnati ba da bin da suna yawon kuma dama yawa da al'amarin taro sai mun san kuna iya kokarin na wakili kula da nan ainihin yankin namu ku talakawa dama mana kokarin mana kai gwamnan ka wurin excellency kuma insha Allah za a gyara amma ku talakawa da muke so da ku don Allah muna buƙatar ku tiya mana addu'a so da Allah ya mana jagora akan haka to shi kenan gaskiya muna ga kokarin ka wani da Allah shi ne mana da kai to amma wakilin ku zo ne ma wallahi Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakili kai na to Allah ya sa dai an to mana dai da abubuwan nan. Wallahi ina jin wakili irin yadda kuke ta tsukawa. Ni kuma babu ruwana wallahi wakili. Allah talaka na dan jahilin gehi da nan. Tsakanin kowa da kowa da nan shi. Yawa babu wana da wani barka da wai da wani abin nan ka gane ko yawa ina magana ne akan talakawa na za a nemi mu ɗaimin gari wallahi ina gani kai wakili na an ka taho an kai magana da an kai kashe ta aka zo aka ce kayan da za su sauka tallafi na gwamnati da komai ne mun kai na amnesa hannu an kai komai wakili shekara ta 3 ban koma gare ka sai na kawo ka baki garkata ni na kuma ka to da sauro ya dara za ga talakawa na haɗe da abin da ka tafi. kamata a cikin magana Na zama dole, da abin da ci muna abin nan yanzu na da yin da ci ma mutunci gaba da talakawa na sun wuce samu wuri ka zauna ni ma ba zan canza kujera. kiri wato ba rigima da su ba ko ba ba dama na zo ne a gani akan maganganun da ake cewa mana abu kuma ana cewa ba mai shi ne zuma bakwai ba saboda so nawa muna towa nan muna yin ajanda wakili kuna abin ganga ba ku cika alkawari tun da ita gwamnati ko da yaushe gwai da gwai take tafiya nan wakili kuka to aka zo na aka tara komai da komai aka ce tallafin da za a bashe shi mun ka ba da haɗin kai 100% ba mu ƙara ganin ku ba wakili abin da nake so tallafin da muke bayarwa har yanzu ana bayar ko ba ka ba to shi da nake so yanzu ka ƙara fahimta za ka fahimci abin da abin da yake ko ba ka ba to yanzu abin da nake so in dai ma har ba suwa za a yi a haɗo kawai yanzu ni zan wuce amma ga dan wani abu da ba a'a kan mai haka da kai shi na ka tuwo mini kuɗi domin an sa ka saye ni kai ka san da cewa ba zan ka taɓa ɗanka ba saboda dalilin kai gaskiya dai ba za mu daidaita ba kuma ka sa ma ka bar nan gargajiya in dai ba ka iya Allah ya jima da ranka yawa excellency Allah ya jima da ranka yawa excellency Allah ya jima da ranka yawa excellency shi ma aji accounta dama ya gaya min akwai bayanin da yake so ku yi amma kaga yanzu muna kan hanya mu bari har mu isa can falon mai girma excellency tukunna sai mu zauna mu ji me yake tafi da accounta haka ne akan malaki
su, amma na tare da su ke cin zalin su. Tallafi idan sun bayar da na kasan su, ba su bayarwa wato su yaran su. Dole ne mu tashi tsaye mu kai karar su. Jima da ran kaiwa excellence. Allah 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 jima da ran kaiwa excellence. PA ya al'amuran nan ke tafiya. Your Excellency, ayyuka kamar yadda an ka ba mu umarni, komai yana tafiya daidai yadda aka tsara. Allah ya kara mana lafiya. So ina akawunta. Shi da ɗaya gani, Your Excellency, a yana nan kusa. So na san kafin in yi tafiya na bar 3.5 billion a baiwa talakawa su faɗaɗa harkar noma. So ko an ba su kowa ya wadata ko yaya? Excellency, kudin an riga an fitar da su, kuma kowa an raba, kowa ya samu, kowa ya wadata. Talakawa godiya da suke suna murna. Akawunta, ka tabbata? Ranka ya na tabbata haka ne. Nan kuma gaba ɗaya talakawa suna ta tazarci. Shiga a jihar nan sai ka yara sai gona a da talakawa. Me ke faruwa? Ko ba kana hankali ne za ka shigo min? Wallahi ba la'iya ba. In have AC. Ya ake me ke faruwa ba ni labari mana? Wallahi yan karɗi har ka lalace maimakon a ce ta zarce wallahi ce aka yi tuwace me yawan wannan abu. What? A jihar ta? PA? Akawunta? Me ke faruwa? Akan malaki, akan malaki. Masu mulki na kokarin su, amma na tare da su ke cin. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi, ga dama ta samu mun zo muku da babban albishir, wato ma'ana mun shirya muku gagarumin fim sananne wato mai suna Akan Mulki. Ku biyo mu domin ganin yadda abin za ya kayata. Mun gode, Allah Ubangiji ya shige muna a gaba.